Kasantuwar watan Ramadana ta shekara 1443 ta zo kace cikin hukuncin madaukaki sarki Allah, muna masu karin godiya a gare shi da ya kawo mu wannan lokaci lami lafiya. Ambassador Sadiq Baba Abubakar Air Marshal a madadin shi kansa, iyalan gidansa da dukkan dimbin masoya kuma magoya baya na mika sakon fatan alkhairi ga manyan jami'an gwamnati, sarakuna, iyayen kasa, shugabannin jam'iyyar mu ta APC daga matakin sama har kasa da dukkanin al'ummar Najeriya bisa zagayowar sallar Idil Fitr na shekarar 2022 miladiya cikin koshin lafiya. Har ila yau mai girma Ambassador Sadiq Baba Abubakar na amfani da wannan dama wajen jan hankalin al'ummar mu da su kasance masu bin doka da oda wajen kiyaye dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a kanmu na yau da kullum bayan an sha ruwa. Allah tsara mana lafiya da zama lafiya cikin jihar mu ta Bauchi da ma kasar mu baki daya. Wannan sakon barka da sallah ne daga ofishin Media and Publicity na gidan Ambassador Sadiq Baba Abubakar Air Marshal karkashin jagorancin Alhaji Salisu Barau Wakos.